Jama'a mutanen kirki mutanen arziki assalamu alaikum everyone ina fatan kuna lafiya ya muka ji da hidima da kuciba Allah ya rufa mana asiri ya kara mana lafiya wallahi jama'a ko mu yi amfani da lafiyar mu mu yi abu mai kyau ciwo ba dadi ni kuma ina da yawan laulayi abu kadan ciwo abu kadan da abu ya yi stressin ina zan kama ciwo to haka nan dai kuma aiki dai ba zan daina yin shi ba dole in yi ina mace ina matan aure uwa dole in yi hidimomin rayuwa sa'annan kuma jama'a mu riga kallon waɗanda suke ƙasa da mu mu daina kallon waɗanda suke sama da mu in muka kalli na sama da mu sai muga kaman ba mu da komai ga ruwan wanka sai muga kamar sun fi mu wayewa amma idan ka duba na ƙasa da kai sai alhamdulillah ka fi kowa da kowa ma za ka gani kamar kai kai mai arziki ne Allah ya sa mu dace ya ƙara mana wadatan zuci da rufa asiri wayanda suke kallon na sama da su dan Allah ku daina babu kyau ku kalli na ƙasa da ku sai ku ƙara gode wa ubangiji alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah ala kulli dhanbi Allah ya sa mu dace ya rufa mana asiri gane Allah wayanan eh kai wallahi natural light duniya ne ku gallafa kada ku manta ku yi following ku yi liking ku yi sharing the family and friends at Chef Sapma bye